Wild Jacks. Woo! Now, Bobby, tell me, how did you fall? And the echo, I can tell us fall. Well, it was like 11 Tuesday afternoon, and Mr. Richards here cancelled the choir. Oh! Yeah. Good reason, I'm sure. So we just thought, you know, we don't need Mr. Richards to sing. We can do it ourselves. So to have a spite for it, whatever. So yeah, also sort of calmed in from there. Truly inspiring. And tell me, Jimmy, any gigs lined up? Actually, I think we're singing in a set list soon. Big night! Big night! Da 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 da
Da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da